Bayan ƙasar Amerika ta yi ikirarin cewa za ta farmaki power plant ɗin ƙasar Iran, wanda a take ƙasar Iran suka mai da martanin cewa idan ƙasar Amerika ta kuskura ta aikata wannan kuskuren ba ƙasar Amerika kawai zai shafa ba, zai shafi duk wasu ƙasashe da ke cikin yankin Gabas ta Tsakiya. Don ƙasar Iran za ta tabbatar da cewa ta farmaki duk wasu power plant ɗin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, sannan kuma da duk wasu infrastructures ɗin ƙasar Amerika da ke cikin wannan yankin, tun daga warehouses ɗinsu, manya-manyan kamfanonin da ke da alaƙa da ƙasar Amerika, duk da ke cikin wannan yankin Gabas ta Tsakiya. Wanda a yau Asabar, Abbas Araghchi, Foreign Ministan ƙasar Iran, ya ɓata lokacin shi gaba ɗaya na yinin Asabar, yana waya da foreign ministers ɗin ƙasashen da ke yankin Gabas ta Tsakiya, yana ƙara mai tabbatar musu cewa idan suka bari ƙasar Amerika ta amfani da base ɗinsu ta farmaki power plant ɗin ƙasar Iran, to wannan karon za su ga harin da ba su taɓa ganin irin shi ba, wanda ƙasar Iran za ta yi amfani da manya-manyan makamanta wurin tarwatsa duk wani power plant ɗinsu da ke cikin wannan yankin. Kasancewa suna amfani da power plant ɗinsu wurin ba ƙasar su wuta, wurin tace ruwan da suke sha, wanda duk wata ƙasa da ke yankin Gabas ta Tsakiya tana amfani da power plant ɗinta wurin waɗannan amfanin, to ƙasar Iran za ta tabbatar da cewa yadda ta rasa nata, kowa sai ya rasa nashi, kowa zai kasance cikin duhu, kowa zai rasa ruwan da zai sha. Wanda bayan wannan gargaɗin ƙasar Amerika ta fito ta ce duk wani citizen inda ya san yana cikin wannan yankin ya gaggawa ficewa ya dawo cikin ƙasar Amerika. Sun yadda su bar waɗannan ƙasashen cikin bala'i in dai sun cire citizen ɗinsu a cikin wannan yankin. Bayan sun fitar da wannan sanarwar, suka ƙara fitar da wata sanarwa, wanda Naval Force ɗin ƙasar Amerika ne suka fitar da wannan office ɗin. Wani daga cikin kwamandodin Naval Force ɗin ƙasar Amerika ya fitar da sanarwar cewa idan wannan yaƙin ya sake ɓarkewa, ƙasar Isra'ila ta sani Naval Force ɗin ƙasar Amerika ba su da kayan aikin da za su iya ba su tsaro a wannan lokacin. Domin ƙasar Isra'ila tana ƙoƙarin ta dawo cikin wannan yaƙin, bayan zuwan Netanyahu ƙasar Amerika ya ce ya fure ma mai gidan shi kunne, ya zo gashi ya nuna mashi cewa akwai wasu abubuwan da ya kamata su ƙarasa a cikin ƙasar Iran. Wanda a yau ma ƙasar Iran ta tura wasu makamai zuwa cikin yankin base ɗin ƙasar Kuwait, wanda sun kuma farmaki wani oil tanker da ya gangancin wucewa ta wurin yankin Oman, suka farmake shi suka tarwatsa shi. Mun samu wani intel wato intelligence wanda bai riga ya zama news ba, bai riga ya kai ga gidajen jaridu ba, cewa in yankin Kurdish suna nan suna ƙoƙarin su kawo farmaki a cikin yankin Iran. Wato in yankin Kurdish ba su ji bari ba, dole sai sun ga hoho kenan. Suna iya ƙoƙarin su ga sun kawo farmaki a ta cikin Iran. Wanda ƙasar Amerika a baya ta ba su makamai domin su aikata haka. Ƙasar Iran ta razana su da wasu muggan makamansu, wanda resistance group ɗin cikin ƙasar Iraki suka riƙa ma Iran suka tarwatsa su, amma halin yanzu ba kun san mai rabon shan duka baya jin bari, sun dawo a cikin wannan yakin suna ƙoƙari domin su kawo farmaki ta cikin yankin Iran. Ƙasar Iran a kwanakin nan na gaya muku cewa ƙasar Iran ta jibge sojojinta a tabo da su da Kurdish, domin sun tabbatar da cewa Kurdish za su iya yin wani move, idan suka yi wani move za su masu move, idan suka yi hayin za su masu hayin. Dan na san sojojin IRGC ba za su zura ido 'yan Kurdish shigo su ɓata musu shirinsu ba. Sa'annan a ta can Rasha da Ukraine, wurin mutumi na ɗan comedy, ƙasar Rasha ta kai miyagun farmakai a daren jiya, wanda sai da suka kasa bacci. Birnin Kyiv ya ga bala'in da ba su taɓa gani ba a daren jiya, wanda a yau sun fito sun ta sanar da cewa manya-manyan makaman da ƙasar Rasha ta halbo, makami guda cikin makami 27 suka samu suka kawo a cikin makaman da ƙasar Rasha ta halbo, wanda sun ce wannan abun ya faru sanadiyar ba su da iya defense system ɗin da za su itar waɗannan makaman. Kusan Zelensky ɗan comedy ya je ƙasar Amerika ya roki a ba su Patriot system air defense, wanda ƙasar Amerika sun ce su ba za su iya ba da wannan Patriot system ɗin ba. To shi yasa yau ya fito ya ce makaman da ƙasar Rasha ta halbo masu a taimake su, ƙwara guda ɗaya suka samu suka kabo, sauran duk sun shigo kuma sun masu mummunan ɓarna. Sa'annan ba za mu ƙare shirin mu ba tare da ambaci 'yan Yemen da 'yan Saudiya, wato Houthis Ansarullah kenan. Suna ta fafata tsakanin su da Saudiya, wanda a yau ma sun farmaki Aramco Oil Facility na ƙasar Saudiya, wanda sun farmaki wani babban tanki na ajiyar mai, wanda sun tarwatsa shi a yau. Wannan yaƙin yana ƙara zafi, domin ƙasar Saudiya tana nan tana ƙara hannunta a cikin yaƙin nan. Ita ma yankin Yemen suna ta ƙara hannunsu a cikin wannan yankin. Kasancewa wannan yaƙi in dai na Iran bai zama regional war ba, tun wannan zai iya zama regional war. Shi yasa muke roƙon Allah ya kawo ƙarshen shi. Idan ka san kana jin daɗin shirye-shiryen mu, kada ka manta ba tare da ka danna mana alamar subscribe ba, wanda a nan ne kake samun labaran abubuwan da ke faruwa a cikin awa 24.